No, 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 no. Tafiya fa take yi fa. Yadda na daɗe wannan kusisin nan rabona da in shafi watan ne kai ban maɗi fiye wata a ranar nan fa da ƙyar na abun nan fa. Amma me keken nan ya ganganci. Alƙur'an dan ina da garanti inda sai da keke na fannan tuni zan banke dan gwata kuɗi. Alƙur'an dan gwata ma ya duka mun. Dan gwata ma wannan da kaga ji ana wani dan gwate. Abun da ke ban mamaki fa bai ma rufa na fan ba fa. Alƙur'an bai rufe ta ba a buɗe take. Za ga in gangara da ita in je wurin yan kyadi ko 50 a Alƙur'an 500 aka wan sakin ta zan yi. 500 aka wan sakin ta zan yi ba abun da zan yi da ita kai. Jifa abu kilin. Me keke muna ta magana kana wani tafiya keken ya ake ne haka ba tafiya bane. Tafiya ne? Ba tafiya bane. Ya muna ma magana kana tafiya mu wada arzikin mu fa mu tafiya zamu yi. Kai tsohon fasinjan keke na fi ne nan ni. Tsohon fasinjan na fi ne. Ai na ga wannan zai rena mana aune mu tafiya ba tafiya bane an ga na tsaya na ma bata muku lokaci. An ce muku ba tafiya bane za ku tsaya ku bata mu lokaci ba zan sariya. Kai sola na da kana na lafiya ba. Me yasa ku dauko ta ku ba? Tana gida ne kai sola banni da shi na ga zai rena mana aune wannan mutumin ya daga magana kawai tafiya ne zai mana rashin mutunci. Subhan sola kamar keken kama. Inna lillahi malam kai barawo ne malam ina ka samu na kafin nan kai ya rake da Allah